jihar katsina ƙarƙashin jagorancin cp sanusi buba psc ta yi wata gagarumar nasara inda ta kama wasu gungun mutane masu da namiji waɗanda suka shahara a sata irin ta shiga gida su amfani da mukullaye su balla kofa su shiga su yashe gida. Wannan mata da miji da kuke gani Zulaihat Iliyasu yan shekara 27 wacce ta ce tana zaune a unguwar Sayako da ke Niger da abokin satarta Alhassan Iliyasu yan shekara 15 shi ma wanda ya ce suna zaune unguwa ɗaya. Sun taho takanas ta Kano tun daga Niger State suka zo jihar Katsina domin su aiwatar da wannan aiki na karya gidajen mutane shiga su musu sata. Kuma yadda suke yi idan sun zo suka kwankwasa gida suka ji babu kowa a gidan sai su fito da waɗannan mukullai da kuke gani sai a fara budewa. Duk wanda Allah ya sa ya shiga wanda kuma za a iya karyawa a karya. Zulaihat wacce ita ce shugabar wannan ayari na barayi ta yi bayanin cewa yadda suke yi satan nan in sun zo suka kwankwasa suka ji ba mutum a gida su bude su shiga, kuma ta ce sun yi irin waɗannan ita ma kanta bata san adadin gidajen da suka shiga suka irin wannan sata ba, amma magana a bakin da ita ta fi daɗi. Da sunanki? Na'am? Zulaihat, shekarar ki nawa? 20 da kina zaune a ina ne? A ina sai a kudu? Mina. To ga ku kuma a Katsina me ya kawo ku? Za mu tafi Jani ne. Za mu tafi Jani da muka sauka a mota dare ya yi mana. Sai muka je muka kwana a wani guri. Ina kuka kwana? A hoton muka kwana. Da safe shi ne muka tashi muka tsallako titi da hanyar muka shiga wani anguwa. Muka je wani gida muka ɗauki kalidan nan da wannan kayan masu. Da ya kuka shiga gidan? Buɗewa muka. Da me kuka buɗe? Domin kulli. Waɗannan mukullan din naki ne? A wurin ki aka samu mai kuke yi da su? Muka je muka bubbuga muka ji ba kuwa sai mu buɗe mun ga kuɗi mu ɗauka. Ko me? Ko kaya? Kaya. To yanzu tun daga Niger, kin ce ke a Niger babanki dan ina ne kike so? Babana ɗan Kano. A ina a Kano? Mutumin Kiru ne amma yana zama a Kanta. To yanzu akalla wannan kin fasa gida ya kai guda nawa? Ya fi goma. Kuma duk an shiga ana dan samun abin da za a ɗauka shi. To gashi yanzu dubinki ya cika ke da abokin sataki. Me za ki ce? Wannan abin da kuke yi daidai ne? Kina da aure? Na je takwai. ‘Ya'yanki nawa? To yanzu yana da kyau yanzu ‘ya'yanki su san cewa kina irin wannan sana'a. Na'am? To me za ki ce? Allah ina neman albarba. Saboda